Assalamu alaikum traders. Nan muna cikin Axion Trade ne. Bari mu ɗan leƙa wasu manyanmu, wasu manya waɗanda suke riƙe da waɗanda suke riƙe da Krypton gabaki ɗaya a DEX. Bari mu shiga na farkon nan mu ga nawa yake riƙe da shi. To, an samu matsala. Na farko ma a samu an ɗan taɓa shi, yadda kuke gani. Kasuwan ta ɗan taɓa shi an samu minus 44 amma ba zai rama. Yanzu yana da 12K a wallet nashi. To bari mu shiga na mabiyinsa. Wannan dama mun shiga global wannan ne, waɗanda suke globally ba wai normal sauran ba. To, ga balun abin da yake da shi shine dala 822. Ga kuma PNL nashi shine 765. Sai abin da ya ragu a wallet nashi yanzu haka, reserve kenan za a ce, 5,000. 5,000 ɗin nan ma kusan miliyan 7 fa kenan. 5,000 ɗin ma kaɗai balantana a ce dala 100,000 har 7 PNL nashi. Wannan kenan. Wannan bibiyan ire-iren wallet nasu yana da matuƙar alkhairi, yana da matuƙar amfani amma in ka san sirrin yadda ake bi. Manufanmu shine ire-iren waɗannan wajen da mutane da yawa ba su san su ba. Mu koyar ga al'umma cikin sauƙi su fahimce shi, su fahimci sirrin wajen. Kafin al'umma su sani kai ka gama fahimtar sirrin kuma ka samu alkhairi kai da kanka kai ma. Wannan kenan. Don haka a karatunmu na baya ko na ce a class namu na baya mun yi aƙalla bidiyo ina ga guda 3 zuwa 4 akan wannan platform ɗin kaɗai. Akan Axiom kaɗai muka yi a class da muka yi na watan da ya wuce. Don haka yanzu haka kai ma in kana so a yi da kai, to kar ka bari ya wuce ka. Na yanzu haka da muke kan register kar ka bari ya wuce ka. Kai ma ka zo a yi da kai. Yanzu kun ga wannan shi ma ba na ɗazun ba ne, wani daban ne. Shi ma yanzu token da yake riƙe da shi darajarsa shine dala 838, 838. Kusan dala miliyan 1 babu 100 da wani abu. PNL nashi shi ma 746, 746 PNL nashi. Sai balance nashi abin da yake balance a balance nashi shine 14,000, dala 14,000. Wannan kenan za ka ce ko ta doshi wajen miliyan 20 kenan. Wannan kenan. Wannan ba wai ina nufin kai ma za ka samu irin wannan kuɗin ba ne kai tsaye amma kuma bibiyan nasu da sanin sirrinsu idan an nuna maka wasu abin da ya kamata ka bi ka ringa kula da shi, to lallai za ka samu alkhairi a ƙarƙashinsu sabida suna nan ɗaruruwa. Suna nan ɗaruruwa kuma akwai hanyoyi koyaushe sabbin hanyoyi zuwa suke yi. Mu kuma koyaushe a cikin research muke. Dama abin da zai ƙarfafe mu research shine samun mabukata masu son koyon. To hakan zai ƙarfafe mu wajen mu kuma mu ringa yin research koyaushe. Mu samu ƙarfin gwiwa. Kaman malami ne da ɗalibai. Ɗalibai in sun cika yawan tambaya suna kuma ƙoƙarin zuwa aji. To hakan zai matsa masa na ya ringa research ya daina zama haka shiru sabida zai so ya ringa kawo musu sabon abu koyaushe. To harkar crypto kuma koyaushe ba ta son malalaci, ta fi son mai research sosai sabida kulli yaumin ƙara wayo ake a harkar ƙara fito da harkoki ake yi masu muhimmanci. Wannan kenan. Wannan wani wallet ne fa tun ɗazu wallet daban-daban nake duba. Duk da wannan kuɗinsa bai kai na sauran ba. In kun kula PNL nashi dala 770 ne sai kuma abin da yake riƙe da shi, darajar abin da yake riƙe da shi dala 1,000.
458. Wannan fa ba wai asalin kuɗinsu da suka mallaka ba ne fa. Wannan a iya wallet ɗin nan, abin da suke riƙe da shi a iya wallet ɗin nan ne. Don mafi yawanci suna ɗan tsakurowa ne su zo na wani lokaci da za su yi trade.